الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو ثلاثة ومشى ترى ومشى تقص قوتا جمادى الآخرة رمضان الله صلى الله عليه وسلم شكرا دبودة تريفه دا أربعين دا ديا. إن شاء الله تعالى دام شكرا دا كراتو كمان اللي تابعنا أحكام الجنائز أنا الشيخ محمد ناصر الألباني رحمه الله ودا زامو تاشي بابي نفرقه إن شاء الله تعالى ما يجب على المريض. نعم. wani ga umma gana ya ce ma yajibu alil marid, abinda ya zama wajibi akan marar lafiya ya rinka yi ko ya dauka. Idan mutum ya kwanta jinya, kwanta rashin lafiya, idan ya kai wani hali rashin lafiya ya tsanani a jikin mutum, ko da ma bai tsanani ba, matuƙar rashin lafiya ya hana mutum ayyukan da ya saba yi ko fita guraren da ya saba yi, to ya kamata ya zama wajibi a kansa ya aikata abubuwan da suke tafe kamar yadda sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tanada. Wani sa'i sai jiki ya yi tsanani sosai, Allah yake kaddara ajalin mutum a karbiransa. Wani sa'i kuma rashin lafiya gajere ba tare da ya yi tsayi ba, sai nauyi karami kawai wadda shi wanda ya yi wannan rashin lafiyan shi ya san abin da yake ji. Cikin karamin lokaci ana iya rashin lafiya safiya kafin yammaci a ce mutum ya rasu, ko kuma da daddare kawai ya kamu da rashin lafiya kafin a wayi gari Allah ya karbi rayuwarsa. Ba mamaki duk da wannan gajartar lokacin ya sha rashin lafiya mai tsanani, shi kadai ya san abin da ya ji. Wani sa'i kuma rashin lafiya yakan yi tsanani ya dau tsawon lokaci, yana cikin ɗawainiyar rashin lafiya kuma tsawon lokaci. Duka wannan yakan zama takfirar zunubi, wato kankare zunubi ga wanda yake fama da wannan jinya. Duk lokacin da mutum ya samu kansa cikin jinya, to ya zama wajibi a kansa ya lura da waɗannan abubuwa da suke tafe kamar yadda sunna ta tanada ko shari'ar musulunci ta tanada. Yace abu na farko, alal maridi an yarda bi qada'illahi, wajibi ne a kan marar lafiya ya yadda da hukuncin Allah. Duk lokacin da mutum ya kai yadda ya kai, kuma kowane irin nau'in rashin lafiya, yadda da hukuncin Allah cewa wannan tsarin Allah ne kuma hukuncin Allah ne, domin akwai qudratullahi ala kulli shay, wa kuma akwai mashi'atuhu subhanahu wa ta'ala ala ashiya. Allah yana da iko akan komai, amma kuma yana yin abun da ya ga dama ne. Duk yadda ciwo ta kai, duk yadda ciwo ya kai, duk tsananinsa da girmansa da wahalarsa da wahalar maganinsa,
in Allah ya ga dama ƙasa da kimtawan ido zai warkar da mutum har abada ya rabu da wannan ciwo. Allah yana da wannan iko. To amma sai Allah ya bar mutum cikin jinyar wannan shine mashi'a ta Allah subhanahu wataala, ma'ana ganin damarsa yadda ya ga dama haka za a yi. Yana da iko akan abun amma yadda yake so ya ga dama haka yake gudanar da abu. Don haka sai mutum ya yarda da cewa hukuncin Allah ne. Haka Allah ya tsara masa. Wa yasbira ala qadari. Ko mutum yayi haƙuri a bisa ƙaddarawar Allah. Allah ya riga ya ƙaddara tun fil azal cewa zai sha wannan ɗawainiya ta jinya. Sannan Allah ya jarrabe shi da jinya lokacin da yayi na wannan jinya din. Sai haƙuri a bisa ƙaddarawar Allah subhanahu wata'ala, kuma bisa ƙaddarar Allah subhanahu wata'ala yayi haƙuri akan wannan. Wa yuhsinu dhanna bi rabbi. Mutum ya kyautata zato ga ubangijinsa duk yadda abun ya kai. Kada rinka tsammanin cewa ko Allah baya son sa ne, ko kuma a'a yaya ya samu wannan jarabawa daga Allah, ka shi yaya kaza, a'a ya kyautata zato kawai ga Allah cewa Allah ya masa wani tanadi ne, ko a duniya ko a lahira ko a duka biyu, ko ya sa a ransa cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi nufi ɗaukaka darajarsa ne, ko a duniya ko a lahira ko a duka biyu. Duka waɗannan abubuwa yana kyautata zato ga Allah idan ya ga jinya ta kai jinya ce da ya tabbata da sanin Allah, kuma ya yi haƙuri ba zai kaucewa hanya ba, ko ba zai wasu maganganu waɗanda suka saba wa tsarin Allah ba. Sannan zai kyautata zato ga Allah cewa domin Allah ya yana son sa sama da yadda wani yake son sa, Allah yana son sa sama da yadda ma yake son kansa. Haka sai ya kyautata zato ga ubangijinsa. Zalika khairul lahu, wannan shine mafi alkhairi gare shi. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ajaban li amri almu'min, al'amarin mu'mini duka yana cike da ban sha'awa. Inna amrahu kullahu khair, al'amarin mu'mini gaba ɗaya alkhairi. Wa laysa dhaka li ahadin illa lilmu'min, babu wanda yake samu wannan garabasa ya zama al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi sai ga mumini. Mumini shike samu wannan garabasa. In asabatu sarwa'u shakam fa kana khairan la, in sauki ya same shi a rayuwa, ya samu abubuwa da sauki, ya samu abubuwa cikin nutsuwa, ya samu abubuwa cikin sauki, ko ya samu lafiya, ko ya samu kwanciyar hankali, shakar sai godewa Allah. Fa kana khairan lahu, hakan shine alkhairi gare shi. Wa in asabathu darwa'u, idan kuma matsala ta samu mumi, sabar sai yayi haƙuri. Fa kana khairan lahu, hakan shine alkhairi gare shi. Shi yasa mumini in ana cikin walwala da jin daɗi da komai da samu da sauransu, yana godiya ga Allah, hakan sai zama alkhairi gare shi. Haka kuma in ana cikin jarrabawa da damuwa da sauransu, sai yayi haƙuri, ba zai kaucewa hanyar Allah ba, ba zai koma yana faɗin maganganun da basu kamata ba, a'a sai kawai yayi haƙuri bisa wannan damuwa, to hakan shine alkhairi gare shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala, kar ɗayanku ya yarda ya bar duniya ya mutu face yana mai kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mana duk halin da mutum yake ciki, komin tsananin jinya, kar ya zamanto yana ta maganganu, yana ta sambatu da maganganu da yawa. Shi yasa aka fi so ko da mutum yana kusa da marar lafiya ya rinka tuno masa ambaton Allah, ko tuno masa ayoyin Qur'ani, ko tuno masa salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dora shi akan hanya ta tabbata akan wato ingantacciyar hanya wacce Allah subhanahu wataala ya yarda da ita. Ba a buƙatar mutum ya yawaita sulutu, ya yawaita maganganu, ko ya yawaita faɗan abubuwa sai kai shi ga faɗan wasu abubuwa daban. Ana so mutum ya kyautata zato ga Allah subhanahu wataala, kar mutum ya bar duniya face yana kyautata zato ga Allah, domin in yi kyautata zato ga Allah, Allah ya ɗora yi wasa
to zai samu kyakkyawan sakamako ne. Rawahuma Muslim wal Baihaqi wa Ahmad. Imam Muslim da Baihaqi da Imam al Baihaqi da Imam Ahmad rahimahullah suka rawaito. Na'am. Wayanbaghi alayhi ya kamata ga mutum an yakuna bainal khawfi war raja, ya zamanto tsakanin tsoro da kauna, yana tsoron azabar Allah kuma yana kaunar rahamar Allah. Kullum mutum ya zama haka balle lokacin da yake cikin tsakiyar jini. Ikhafu iqab Allah, mutum ya zama yana tsoron gubar Allah subhanahu wa ta'ala ala zunubi, saboda zunubinsa da ya gabata. Mutum ya san ya yi zunubi, to yanzu kuma ga shi an naɗe shi a kan wuri ɗaya kawai ba lafiya. Ya rinka tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, yana tsoron lallai, yana tsoron azabar Allah, ba mamaki zai shiga wata damuwa saboda zunuban da ya aikata a rayuwa. Wayarju rahmata rabbi, mutum ya zamanto yana ƙaunar rahamar Ubangijinsa, saboda Allah wasi'at rahmatuhu kulli shay, rahamarsa ta yarwace kowane abu. Haka yake ganin cewa kamar zai samu rahamar Allah. Yace li hadithi Anas radiyallahu anhu, saboda abin da ya tabbata ga hadithi Anas radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam dakhala ala shabbin wa huwa bil maut. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin wani matashi a lokacin da alhali wannan matashi yana dab da mutuwa, yana tsakiyar rashin lafiya, jinya yana dab da rasuwa. Fa qala, sai yace kaifa tajiduka, yaya kake jin jikinka? Qala, sai yace wallahi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni arjullah, ce wallahi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle ni ina ƙaunar rahamar Allah, ina ga zan samu rahamar Allah. Wa inni akhafu dhunubi, sai dai kuma gaskiya ina tsoron zunubi, ina ga zunubi na zai iya kai ni ga bala'i. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawdhi'. Tsoro da ƙauna ba za su taɓa haɗuwa a cikin zuciyar bawa a irin wannan lokaci ba, ma'ana lokacin da yake dabdabarin duniya. Illa a'tahu Allahu ma yarju, sai Allah ya bashi abin da yake ƙauna ne, shine shiga aljanna. Wa ammanahu mimma yakhafu, kuma Allah zai amintar da shi daga abin da yake tsoro, shine ba zai shiga wuta ba. Don Allah yakan yafe wa mutum zunubansa saboda ƙaunar, saboda tsoron azabar Allah da yake yi gashi yana dabdabarin duniya. Allah subhanahu wataala yakan iya ba mutum rahama a dab da lokacin da yake shirin barin duniya saboda ƙaunar rahamar Allah ɗin da yake.
abu na uku yace wa mahama ishtadda bihi almarad, duk inda ciwo ya kai tsanani ga mutum fala yajuzu lahu an yatamanna almaut, bai halatta gare shi ya rinka cewa shi da ya mutu ba, mutum har ya rinka burin mutuwa wai saboda tsananin ciwo da yake ji bai halatta gare shi ba. Yana daga cikin rashin fahimtar addinin musulunci ko fadawa cikin wani hali, mutum ya rinka kururuwa yana cewa da ya mutu ko ya rinka kururuwa yana bukatar mutuwa wai don yana tsananin rashin lafiya ko ya ji rauni mummuna ko kuma tsananin rashin lafiya ya yi tsanani, duka wannan bai halatta ba. Kar mutum la ya tamanna maut, kar mutum ya buri mutuwa. Li hadithi Ummu al-Fadl رضي الله عنها سوى حديث أم الفضل الله يدري تدري يتبت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليه من زال صلى الله عليه وسلم ياشي قولين وعباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم يشتكي ألوكة عند عباس بقى من زم الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه ينا تكين سنني رشي لا فيها yana kai kuka saboda tsananin rashin lafiya da yake ciki. Fatamanna Abbasun al-Maut, Abbas ya buri ga mai saboda tsananin da yake. Qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ke sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya am ya kai babba, la tatamanna al-maut, ka daina buri mutuwa, kar kai da kai buri mutuwa. Kaga shi babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ne ali baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi da kuma sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi buri mutuwa. Yace fa innaka in kunta muhsinan, sani ya kai babba, in har kai mai kyautata aikinka ne, aikinka kyakkyawa ne a gurin Allah, fa an tu'akhkhara tazdad ihsanan ila ihsani, to a jinkirta maka kuma na ya zama kana rayuwa baka rasu ba, zai zama kana ƙara kyautata aiki akan kyakkyawan ayyuka da kake da su. Gurgurdan tsayin rayuwar mutum, gurgurdan yawan aikin sa, in yayi sa'a shi mai aikin alkhairi ne, ya samu tsawon rai, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana mafi alkhairi wanda ya zama to yana aikin kwarai kuma shekarunsa suka yi tsayi. Idan mutum ya yi sa shekarunsa sun yi tsayi sannan kuma yana cikin aikin kwarai, to wannan ya yi sa, saboda da wuya a samu wanda zai kamo shi, kullum aikin kwarai din yake yi. Idan an ce mutum yana aikin kwarai kuma ya shekara 100 a duniya, ga wance yana aikin kwarai amma shekara 70 ya yi, kaga kuma bambanci da kai shekara 30 wanda yana aikin alkhairi wanda yana kwanciya cikin kawai, kaga akwai bambanci. Saboda haka tsawon rayuwa bisa aikin alkhairi wannan ba karamin alkhairi bane, kuma sannan da ce ne daga daga ce kar kai burin mutuwa. Idan kana kyautata aiki ya zaman to ka samu an jinkirta maka kana ci gaba da rayuwa har kai wannan aikin alkhairi, ma'ana aikin alkhairi da ka sai ka khairul laka, hakan shi ne maka alkhairi. Wa in kunta musian, in kuma mummunan aiki kake wanda ba daidai ba, fa an tu'akhkhara, to in aka jinkirta maka fa tusta'tab min isa'atika khairul lak, sai ga har ka gaji kana neman a yafe maka, kana koyan darasi daga neman tuba da yafiya a gurin Allah, saboda har ka gaji ka abuna an dau tsawon lokaci kana raye har ka tuba. Daga misali wani zaka ga tsawon shekaru ne suka sa ya daina duk hayaniyar da yake, ya koma kawai ga Allah saboda tsabar tuba, bayan ma da yana tashi aka dauran sa a cikin sharholiya za a daura, amma da shekaru suka ja to shine ta'akhur, wani sai jinkirtawa mutum ba a dauran sa ba yana nan a raye a duniya yakan haifar masa da alkhairi. Ne ke faɗi cewa idan aka jinkirta maka zai iya sanya har ka gaji da
wanda ba abubuwan da ba daidai ba, miyagun ayyuka ko munanan ayyuka ko yawan samun Allah, kaga kana neman tuba ma a gurin Allah, kana neman ma haƙuri da abun wannan khairul lak shi maka alkai falata tamannan ba yace karka karka inda kai guri kuwa, da wannan yake nuna duk tsananin ciwon da mutum yake kai kar mutum yake kai kai mutum yace afrajahu ahmad har zuwa ga duk wanda suka yi ifradin hadisi, yace daga karshe yace wa inna ma hu ala shart al bukhari hadisi ne sahihi ala shart shaykhain, yace abu ne imam al shaykh nasir yake cewa ala shart al imam al bukhari ne hadisi ya inganta, sai yace fa in kana la bud fa'ilan, in ya zama ba makawa sai mutum ya nemi wato shi yake kawai saboda wahala ta kai wahala, fal yaqul to anan sai mutum ya ce Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan, ya Allah ka rayar da ni matukar rayuwar nan ita ce alkhairi gare ni, ya Allah ka rayar da ni wa tawaffani, ya Allah ka dau rayuwata idza kanat alwafatu khairan, in dai barin duniyar shefin mun alkhairi rasuwa ta ita tafi alkhairi, ya Allah ka dore haka, idan mutum ya zama ba makawa saboda tsanani ya kai tsanani to ya zama wannan addu'a yake, ya Allah Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan, ya Allah ka rayar da ni matukar rayuwar ce alkhairi gare ni, ko ku ka daure na matukar daukar rai ce alkhairi gare ni, kaga idan har Allah ya san abu ne, idan har Allah ya sa wato rayuwarsa akwai alkhairi nan gaba, Allah ya ga daman ci gaba da rayuwar wannan mutum sai Allah ya bar shi, idan kuma ga rahamar Allah da zai koma gare ta gidan aljanna ta fi masa wannan rayuwa da yake ciki, in Allah subhanahu wataala ya ga dama sai dauran sa dama ya ba wa Allah zaki, to huwa mukarrajun fil irwa, wannan ma an tura ya irwa ul ghadid littafin shaykh rahimahullah. Na'am. Thank you.
ce abu na hudu da ya zama wajibi akan mutumin da ya ji bashi da lafiya musamman jinya ta yi tsayi ko ta yi tsanani. Mutum idan bashi da lafiya, wa idza kana alayhi huququn falyu'addiha ila ashabi, idan mutum akwai haƙoƙin mutane a kansa na dukiya ko na mutunci ko na jina ne ko na mai haƙoƙin mutane a kansa ko ajiya da aka bashi ko wasu bashi da ake binsa, to falyu'addiha ila ashabiha, ya yi gaggawa ya mai da su zuwa ga masu su. In tayassara lahu dhalik, in zai iya tashi ya kai musu, kowa ya kai wa kowa kayansa. Wa illa, in ba zai iya ba, awsa bi dhalika, ya yi wasiya a zo da takarda da alƙalami yana faɗa abu kaza da abu kaza na wane ne a kai masa kayansa, wane akwai kuɗinsa kaza da kaza a kai masa kayansa, wane akwai bashinsa kaza da kaza a biya shi kayansa, wane akwai mutuncinsa mun ce kaza da kaza da kaza a je a ce ya fi mu, wane duk sai yi wannan wasiyar gaba ɗaya kafin ya bar duniya. In ko zai iya to ya yi tun a lokacin, ma'ana shi da kansa ya nemi wannan ya kuma mai da waɗancan haƙoƙi ne. Shi ne ya ce faƙad ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man kanat indahu madlamatu li akhihi min irdihi, wanda bi ya kasance a gare shi akwai madlamatu wani zalunci, li akhihi ga dan uwansa da ya zalunta, min irdihi na mutuncinsa, ya faɗi maganganu akan mutum ko ya faɗi ya cici mutuncinsa ko ya masa annabi manci ko ya haince shi ta hanyar kalmomi ko ya faɗi dai abubuwa da ya ga dama akan mutuncin mutum a lokacin da mutum baya nan, au malihi ko ko akwai dukiyar mutum a kansa, ya ce ya karɓi bashi in an yi salari zai biya, ya yi murkushe ya yi shu, ko ya ce in ya sai da kaza zai biya ya yi shu, ko ya ce in an kawo masa kuɗinsa lokaci kaza zai biya ya yi shu, wanda ya san akwai wannan a kansa ko mutuncin mutane da ya zaga ko ya faɗi ƙarya a kansu ko dukiyarsu da ya rike, falyu'addiha ilayhi, to ya yi ƙoƙari ya mai da wanda ya zalunta ɗin nan, ya yi ƙoƙari ya mayar masa. In mutuncinsa ya ce wane ya yafe masa, saboda ya ci mutuncinsa, ya faɗi ƙarya, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza a kansa, alhali ba gaskiya ba. In ko dukiyarsa ne, ya yi ƙoƙari ya mayar masa dukiyarsa. Qabla an ya'ti yawmul qiyamati, kafin ya zo ranar tashin alqiyama, kafin wannan mutumin ya zo ranar tashin alqiyama, la yuqbalu fihi dinarun wala dirham, ranar tashin alqiyama ko kuma kafin tashin alqiyama ya zo, wanda la yuqbalu minhu qabla an ya'ti yawmul qiyamati, wato kafin ranar tashin alqiyama, wunin qiyama ta zo, wanda la yuqbalu fihi dinarun wala dirham, ba a karban ba karban dinari ko dirham, ba karban naira ko sisi, ba karban dala ko naira ranar tashin alkiyama, lada ne zalla kawai ake amfani da shi ranar tashin alkiyama. In kanat lahu amalun salihun, in mutum ya kasance yana da dan ayyuka na kwarai, ukhidha minhu, sai a ɗebi wannan ayyukan kwarai din, wa utiya sahibahu, a ba wa wancan abokin nasa da ya zalunta, ko ya cancake shi da mutunci, ya cancake mutuncinsa. Ranan babu wani biyan kuɗi, kawai ladansa za a ɗebo adadin, Allah ya san bisa adadin cikin sauƙi, adadin kaza ne zai biya mutuncin wane da kaci, shi kenan sai a ba shi ladan. Wa in lam yakun lahu amalun salih, in mutum ba shi da wani aikin kwarai sai tsabar magana da cinye-cinyen kuɗaɗen mutane, to ukhidha min sayyi'ati sahibihi, to irin wannan shi kawai dama za a ɗebi munanan laifuffukan wancan wanda ya zalunta ɗin, don Allah baya zalunci. Kaga wancan da sai a ce ai tunda munanan ayyuka ya yi ba za a rage masa ba, wato amma ga wani nan ya ɗauka masa nauyi, ya ci mutuncinsa, ya zazzage, ya faɗi ƙarya a kansa lokacin da baya nan, ko kuma ya ci bashinsa, ya ƙi biya, ya yi mai
duk safin wancan sai a ɗebo kawai a labta wannan gwargwadon irin abun da ya taɓa na mutuncinsa ko kuma na ya ci na dukiyarsa. Muhammad Ali sai a ɗora masa wannan nauyin. Akhrajahu al-Bukhari wal-Baihaqi wa ghayruhuma. Imam al-Bukhari da Imam al-Baihaqi da sauran suka rawaito. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa atadruna man al-muflis? Kun san waye fallashashe kuwa? Nace fallashashe shine wanda ya zama tangaran wato babu kobo babu sisi kobo ya wada ko yana da kudi yana da jari yana da muna ya zama ya war gaje gaba daya babu sauran abun da ya saura nasa wannan shine fallashashe kenan wani ya fallasa gaba daya to wannan shine al-muflis a bankrupt abunda kwata kwata wani ya zama abu ya kare sai ba su suka to qalu sai suka ce al-muflis fina man la darahima lahu wala mata wanda yake al-muflis fallashashe a cikin mu a gurin mu shine wanda bashi da dirhami kuma babu wani abun kayan alatu wannan shine fallashashe mu a gari sahabbai suka gaya annabi sallallahu alaihi wasallam faqala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace musu innal muflisa tabbataccen fallashashe min ummati wal a cikin al'ummata gaba daya al'ummata an kana neman fallashashe shine wanda ya ci yawmal qiyamati zai zo ranar tashin alqiyama bi salati da sallah ga sunan zallan salloli yayi su da shi ake zuwa masallaci da shi ake sallan azhar da shi ake sallan asuba da shi ake sallan la'asar da shi ake sallan magariba da shi ake sallan isha kowace sallah hadana bilbili wasiyamin ga azumi ga ramadan ga azumin litinin da alhamis ko ga azumi uku a wata zai zo da su wa zakatin ga zakka shekara tana yi ya bayar wayati amma zai zo ya diro gaban Allah ranar tashin alkiyama qadisha tama hada da shi aka zauna ya zaki wancan yace wancan wane wancan yayi kaza wancan kaza ne wancan kaza ne da shi aka yi wannan wa qadafa hada yayi qadafi wa wancan wane kaza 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 alhadi qadafi ne ƙarya ne kiran ƙarya kawai yayi faɗa akan wani ko akan wata wa akala mala hada ya ci dukiyar wancan karfi ya ci kawai a duniya ya ka in ya karbi kudin mutum shikenan kawai magana ta kare in ya karbi kayan mutum alƙawarin ƙarya ya wuce da haka wa safaka dama hada da shi aka taru aka zubar da jinin wancan yayi zubar da jini ya zo mai sauki a gurin sa wa daraba hada ya taba dukan wancan da shi aka zo aka diki wancan in ya zama haka yuqa hada min hasanati aba wancan wanda aka taɓa mutuncin sa na daga ladan wannan mutumin wanda yazo da sallah da zakka da azumin nan a rinka diban su aba wancan wancan ya zaki wancan a diba a bashi ya ɗebi dukiyar wancan a duniya a diba a bashi wa hada min hasanati wancan ma a bashi wancan ma a bashi har kaga da sallah da azumi da zakka duk sun ƙare in faniyat hasanatu idan dukkan kyawawan ayyukansu suka kare qabla an yuqda ma alayhi kafin a gama biyan abun da yake kansa ukhiza min khatayahum sai su ma dauko kurakuran mutane laifukan zunubansu da suka yi sai rinka ɗebo daidai da abun da ya taba da mutuncin sa a duniya da daidai abun da yayi na kazafi a kansu a duniya da daidai da abun da yayi na cin dukiyarsu a duniya sai rinka ɗebowa sarin ga ɗebo zunubansu uku da min khatayan faturi hak alayhi sarin ga jefa masa thumma turi hafin nari daga karshe sai a jefa shi ba ruwan Allah da cewa wai wannan yazo da sallah yazo da zakka yazo da azumi ba ruwan Allah so da bai ji kunyan taba mutuncin mutane ba bai ji kunyan dukiyar mutane ba bai ji kunyan kaza ba to haka Allah subhanahu wataala kuma zai kama shi da wannan saboda haka ashe wajibi kowa ya ji tsoron zama muflis don haka duka wannan in
in mutum ya ji ya kai makura a jinya ke tabbata ya kokarin mai da haƙoƙi ga masu in ba zai iya tashi ya kai ba ya ta faɗa ana rubutawa bayan ya rasu kawai a yi ta ɗiba ana kai musu وقال صلى الله عليه وسلم ايضا من قال صلى الله عليه وسلم يا ساكي تيوا من مات وعليه دين وند دوك يا رسول الحالي اكن سا اكو باشي فليس ثم دينار ولا درهم سني تيوا باب وني سولن ديناري كو درهمي ارانا تاشي القيامه wanda ya sakaci har ya mutu da bashi to tabbata babu wani sauran fadir hami ko dinari da ta shi alƙiyama kawai harka ce ta in ya je magana ce ta lada walakinna alhasanat wasayyiat kawai abin da yake kan mutane shine alhasanat wasayyiat wato kyawawan ayyuka na kwarai da mutun yayi wasai'at ko kuma miyagun ayyuka da mutun yayi sune kawai ake magana ranar tashi alƙiyama amma ba maganan kudi ba maganan jari akhrajahu al-hakim wa siyaqu lahu wa ibn majah wa ahmad min tariqain ali ibn umar daga abdullah ibn umar wal awwal sahih kama qala al-hakim wa wafaqahu adh-dhahabi wa thani hasan kama qala an-nawawi hadisi na farko ingantacce ne kamar yadda Imam al-Hakim ya faɗa Imam al-Zahabi ya wafaka masa haka na biyu hasan ne kamar yadda Imam al-Munziri da wannan malaman hadisi wa rawahu at-Tabarani fi al-Kabir bi lafz ad-dayn daynan Imam al-Tabarani ya rawaito amma da lafazin cewa al-Kabir da lafazin cewa ad-dayn daynan bashi kala biyu ne wato basu ka biyu ne amma mata wanda har ya bar duniya wa huwa yanwi qada'ahu shi yana son ya biya bashin da yake kansa amma har ya bar duniya bai samu iko ba ba kudi bai samu kudi ba ya ci bashin wani wata kila kullun wannan bashin yana zulumin sa yana tare ta yaya zai iya samu ya biya huwa yanwi qada'ahu ashe ajalinsa ya kusa kawai sai Allah ya karbi rayuwarsa amma yana ne yana zulumi kawai bai samu kuɗin bane balle ya biya to fa ana waliyuhu annabi sallallahu alaihi wasallam yace ni ne majibincin sa ran tashi alƙiyama wa man mata amma wanda duk ya rasu wa huwa la yanwi qada'ahu shi ba ida wani niyan biya ya sha samun kuɗin kawai ba ruwansa waɗanda suke kamun manta da bashi suke kuma duk ganganci rashin tsoron Allah ne kawai ba wani manta da bashi da gangan kawai mutum da ga ya mulki a jikinsa yana zaune da wanda yake bin sa bashi yana nan hankalinsa kamar a kwance zuciya ta riga ta mutu baya tuna Allah baya tuna tsayuwa a gaban Allah to akwai irin wannan wanda duk ya zamanto baya niyyar biyan bashin wani saboda mutuwar zuciya irin tasa da kuma rashin ganin girman Allah subhanahu wata'ala to wannan fa zaka alladhi yu'khadhu min hasanati wannan shine wanda ranar tashin alkiyama yu'khadhu min hasanati zai ta dauka daga ladansa ayyukan ladansa ladansa zai ta diba laysa yawma idhin dinarun wala dirham ranar tashin alkiyama babu dinari babu dirham saboda haka wajibi idan mutum ana bin sa bashi yayi kokari ya biya وقال جابر بن عبد الله رضي الله عنهما جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يكي تيوا لما حضر أحد لوكة تندى ياكين أحد يدو زائفت ياكين أحد يكي دعاني أبي من الليل درسي بابانا يكراني شيني عبد الله سيكراني رضي الله عنه قال سيتم ما أراني إلا مقتولا في أول من يقتل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إتني غسكيا با أبو دنك يغنين كينا إلا باتي وان ديك ما تتي وان دا أنكشي شكوي إنا غنين كينا تكين وان دزا أكشي أفلو كم وان دزا أفلو كشي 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 وان دزا أ
wa inni la atruku ba'di a'azza alayya minka ghayra nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya wa ɗansa Jabir radiyallahu anhu cewa ni babu wani wanda zan bari a bayana mafi daraja da nake ji da shi nake gadara da shi in ban da kai. Duk duniya ban ga wani wanda nake gadara da shi na bari a baya ba ghayra nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam in ban da ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam to duk duniya ba wanda nake gadara da shi nake jin na bari in ba kai ba. Wanda kawai ya fi ka na san na bar shi a baya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya fi kowa a duniya. Amma in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba to babu wani sauran mutum da nake tina yake da daraja nake ji da shi nake gadara da shi wanda na bari a baya in ba kai ba. Yana gaya wa ɗansa sai ce wa inna alayya dayna, ina sanar da kai cewa akwai bashi a kaina, akwai bashi a kaina, bashin kaza da kaza da kaza. Faqdi, kai iya kokari ka biya mu wannan bashi, bani da iko biya. Don haka in na bar duniya ka biya wannan bashi. Wastausi bi ikhwatika khaira, ka rike yan uwanka mata, don yan uwan Jabir gaba daya su biyar duka mata ne, shi shine namiji. Sai ce wastausi bi ikhwatika khaira, ina maka wasiya ka kula da yan uwanka mata, ka kula da su dukkan abin da ya dace. Asbahna Jabir bin yake bada labari radiyallahu anhu yace fa asbahna sai muka wayi gari, fa kana awwala katin, ana zuwa fagen daga, fa kana awwala katin shi aka fara kashewa. Ashahid daga hadisin shine yanda yake ce masa, yake masa wasiya da cewa ya bar bashi a kansa, yayi iya kokarin sai ga cewa ya biya wannan bashi. Yaza Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu baya wasa sai da ya biya wannan bashi. Ya bar ɗana ƙwarai a baya, ba yadda a yanzu ƴaƴa suke tunanin iyayensu su mutu su shiga gaba, shi tsayawa ya yi sai da ya ga ya warware bashin babansa, wanda duk Allah ya taimake su suka tsaya don warware bashin babansu, to wannan akwai alkhairi da yawa ta tafiya. Za su samu sakayya, su ma za su samu ƴaƴan da za su rike musu wannan dama. Wanda duk kawai shi ba ruwansa bashin nawa ake bin babansa, a'a akwai bashin ma ko babu, kawai tunda dai baban ya rasu ya bar abu kawai a je a raba a yi tafantama kawai shikenan. Wani ma ya tafantamawa tun ba a raba ba shikenan. Ba Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma ya tsaya tsayin daka har ya biya bashin babansa. Sannan ko mafi abinda hadisin yake nuna wa mutane yadda Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma yake da zulumi akan bashin abuna, yadda shi Abdullah baban Jabir radiyallahu anhu ma yake da zulumi akan bashin da ake binsa har lokacin da zai bar duniya. Abinda yayi wa ɗansa wasiya shine barin wannan, wato kokarin biyan wannan bashi, sai kuma kula da ƴan uwansa ƴaƴa mata. Wannan yana daga cikin matuƙar muhimman abubuwa a ce mutum yana kula da basu sukan da ake kansa a kullum, in ma ba shi da hali ne kullum bai tabbata yana lissafi su kuma yana wasiya. Rubuta takarda cewa wane yana bin sa bashi, wane yana bin sa bashi, wane yana bin sa bashi. Ko da ma yana da lafiya, balle mutum yana gado ko yana kwanciya shimfiɗa ciki ya kai jiki, dole bayyana hakikanin gaskiya. Kar ya tsaya na tunanin yanzu in ya rasu ya ce a biya wannan bashi to kuma gadon da ƴaƴansa ko za su ci ba, wannan bashin shi ne wajibi a kansa. Ana yin gado ne bayan min badi wasiyyati yusibiha audai, bayan wasiya da ya yi wasiya ko bashi, kafin wasiya ma tukunna bashi farko. Da bashi ba karamin hatsari bane ga rayuwar wanda ya tafi biya bashi, musamman
mutun yana da hariya ma bai biya ba, yana da yana cikin hatsari sosai. Okay, mutun kare yi wasa da bashi in dai yana da iko biya daga za kuma ta fara yi biyan bashi. Wani za ka ga da ya samu kuɗi sai shi ran yau da rashin shi, kai kaje ka juya su, idan ka juya su za ka samu garin juya kai zai samu matsala. Shikenan sai bashi ya abunna sai ya sake ɗaukan bashi kuma hali in ya samu kuɗi kuma sai ya sake juyawa ya a raya wance da sauke wannan nauyin bashin shi ya bi. In ka juya ka tara kuɗi ma mutuwa ne za ka yi ka bar wa magana. Na'am. Abu na biyar da ya zama wajibi a kula da shi ce wala budda min al-istijali bi mithli hadhihi al-wasiya, dole ne ya zamanto an yi gaggawa da irin misalin waɗannan wasiya din. Ana mutum ya gaggauta faɗa, misali wasiyan bashi, wasiyan haƙoƙin mutane, wasiyan abubuwa na mutane da yake gurin mutum ko an bashi ajiya, ko abubuwa na mutane da ya taɓa, ko abubuwa na mutane da yake tsakaninsa da su wanda shi yanzu a gurinsa haƙƙin yana kansa, mutum ya yi ba makawa ya gaggauta wasiyan, gaggauta wannan wasiyan shi ne mutum ya yi tun kafin ma a zo ga maganan cewa ya zo mutuwa. Yana da lafiya ya kamata ya faɗa ya cewa kaza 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 li kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma haqqu imri'in muslimin yabitu laylatayn walahu shay'un yuridu an yusi fihi illa wa wasiyatuhu maktubatun 'inda ra'si. Bai dace ba haƙƙin mutum musulmi ya kwana kwana biyu, yana kwana yana tashi, yana kwana yana tashi har kwana biyu, amma yana da wani abun da yake son yayi wasiya da shi. Ga wani abun da yana ka yana so yayi wasiya da shi, ya ce abu kaza ko koyaya, akwai abun da wani abu ne na nesa ya kamata ya sanar da magadansa ko wani ko su ƴaƴansa ko har da mata, in hankalinsu ya kai su gane ya kama abun da ya shafe su, yana da muhimmanci. Saboda kar sai ya rasu su zo raba gado ko su raba abun da ba nasa ba, shi ko bai gaya kowa ba. Shi yasa ake so abu ne daga zaran mutum ya san akwai wani abu ko da na nesa ne, abu kazan nan fa da kuke gani ba nawa bane na wane ne, amma dalili kaza da kaza da kaza ne ya zama kaza. Kuma ko ya za a yi fa kun rayuwa a hannun Allah take, to shagon nan da kuke gani nasu su biyu ne, ko yace namu biyu ne, rabin dukiyar ta wane ne ko rabin kaza ko ta wane ne, ko kuma ɗaya bisa ukun dukiyar ta wane ne, abu kaza shi ne nawa. Dama ko da yana rubuce a can, amma dai faɗa da baki yana da muhimmanci. Sannan duk yadda za a yi fa ba mu san halin rayuwa ba, to akwai basussukan kamfani da na ɗebo, ko akwai basussukan kaza da aka ɗebo, duk mutum ya riƙa faɗa irin waɗannan ga muhimmai daga cikin waɗanda suka dace su cikin ƴaƴa ne mata ne wanda dai suka dace su san wannan. Idan ya saddada kuma ma'ana ya samu ya biya da kansa, abin da na taɓa gaya maka na alhamdulillah na riga na biya su, mu jama da na yi wani ɗin nan to mun raba dukiyar ba, wannan gaba ɗaya ta wace, shi kuma tasa ya riga mun raba ya tafi tasa, saboda haka sai a san wannan.
in akwai ayi wasiya, in an raba, in dai ka taba gaya wa mutum abu kaza na wane ne, ran da ka mallaki abun ko ka saya ka biya shi kudin, to ka tabbata wancan mutumin ka gaya masa, saboda kar wancan ilimi, don wannan ilimin bayan ya soke ilimin farko. Sannan Ali ibn Umar ayace bai dace ba ga mutum da yake da abun da yake so ya yi wasiya da shi a ce ya kwana darare biyu, ya ini ya kwana, ya ini ya kwana. Alhali akwai muhimmin abun da ya dace ya yi wasiya da shi, illa wasiyatu maktubatu inda ra'si, ba ce ya rubuta wasiyar ya je a karkashin filonsa, in ma ba zai faɗa ba, in ba zai faɗa ba kawai sai ya rubuta sai ya je a karkashin filo, in kuma faɗa ne kawai sai ya faɗa. Abu ne idan mata masu ɗan rauni ne ko ba su saba gani ba ko wani abu nan, wani yanzu idan ya ji wannan karatu ya tashi kawai daidai, in ya je gida sai ya ɗauko takarda da biyu, idan ka ajiye a ƙarƙashin filo in mata ta gani sai ta fashe da kuka da sani, wane zai mutu zai rasu, sai wane zai rasu, ku gane rasuwa za ka yi ne in ka dawo, ba wasu abu nan, saboda haka sai an yi usulubi, sai an sanar da irin wannan ga irin abubuwa ga yadda suna cikin koyarwa, ya kamata a rinka kaza kaza da haka da haka, yawa an yi shiga to sai a yi bayani, an yi musu bayanin abu kaza da abu kaza, gaskiya ya yadda addini ya tanada ba imamu rubuta shi kenan kawai kai waye, ba kawai yanzu da ka jiyo karatu sai ka je ko ka rubuta a hanya ka je ka sa karkashin filo, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, amma kai shi sunnar zaka tabbatar bisa tsari bisa koyarwa. قال ابن عمر عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يكي تشيوا ما مرت علي ليلة من سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك إلا وعندي وصيتي تند نجم زالة صلى الله عليه وسلم يا فتوانا مغانا يكي فأتا وسام وشدريت وندري يا ولغا أكينا با فأتي وصيتا تنبوي أنا ربكت وصيتا تنبوي rahu shekani wa ashabu sunan wa ghairu in mutum ya iri na abu na wajen kuma su, amma sai dai kawai abin usulubi na a gane karkar aji aita abuna da mata su ke kuka ciki a can ya ga alamun mutuwa, kun san ana nuna mutum alamun mutuwa. Yace abu na shida, wa yajibu an yusi li aqribai alladhina la yarithuna bihi, wajibi ne yayi wasiya ga danginsa waɗanda ba za su gaje shi ba, bi kaulihi tabaraka wa ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut, Allah ya wajabta muku idan ɗaya mutuwa ta zo wa ɗayan, in taraka khairan, in ya bar alkhairi wato dukiya, alwasiyatu lilwalidain wal aqrabi, za a gudanar wato yayi wasiya, za a zartar da wasiya, ko kuma in ya bar alkhairi wasiya a tabbatar da ita. Wannan aya duk da cewa malamai suna magana an soke ta da ayoyin abu ne gado da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, la wasiyata li warithi, babu wasiya ga duk wanda zai gado, misali kaga iyaye suna gado, amma ana wasiya, shi yasa a nan farko ya ce an yusi li aqribaihi alladhina la yarithuna min,
mutum yayi wasiya ga danginsa waɗanda ba za su gaje shi ba, musamman mutum mai dukiya, yana dukiya da yawa, ya kamata yayi wasiya cewa in ya rasu a bada kaza wa wani, a bada kaza wa danginsa wani, a bada kaza wa danginsa wani. Don haka ana wasiya a zartar da wasiya lilwalidaini ga iyaye wal aqrabina da dangi bil ma'ruf, a yi shi bisa ma'ruf, ba da nufin cewa bari mutum ya kauda dukiya kar magada su wani su samu ba, ko yana jin haushin wasu sashin magadansa kar su samu, kawai sai ta wasiya ya wargaza dukiyar duk bai bar duniya ba. Shi yasa Allah ta bil ma'ruf, a yi shi bisa ma'ruf, kowa in ya gani ya san cewa an yi shi ne bisa adalci da taimakon juna. Haqqan 'alal muttaqi, tabbatar da wasiya da zartar da ita wannan haƙƙi ne, alal muttaqina, ga akan masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah su yi takatsantsan su zartar da wasiya. Zartar da wasiya wannan wajibi ne in dai har mutum ya yi wasiya. Don mutum yakan yi wasiya ne da umarnin Allah, da izinin Allah, musamman a lokacin da ya zo mutuwa ne yake wasiya ne. A zartar da wannan wasiya ne wajibi. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah muna raye za mu tashi daga inda muka tsaya, muna fata Allah ya samu dace. Dukkan waɗanda suka turo suke buƙatan bayin Allah a taya su da addu’a, dukkanmu gaba ɗaya muna da buƙatu wurin Allah subhanahu wa ta’ala. Waɗanda suka sayi kayan yaɗa karance-karance da ake yi, muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya da gidan aljanna. Waɗanda kuma suke watsawa tuntunin da kuma ayyuka da amfani da damar da suke da ita ta kotowace irin hanya suke ta yaɗa karatuttuka da ko'ina da ko'ina, muna fatan Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya haɗa mu cikin lada, Allah ya azurta mu da ikhlasi a cikin ayyukan da muke da kuma maganganun da muke yi. Allah ya sa karɓaɓɓu ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa darussan da ake su zamanto masu tasiri da izinin Allah, sannan kuma su zamanto mu masu aiki da abin da muke faɗa ne, su zamanto kuma masu yi domin Allah. Allah ya mana kariya da duk wani sharri, kare mu da kariyarsa, innahu ala kulli shay'in qadir. Waɗanda suka turo masu bukata, wasu an karɓi takardunsu, Allah ya bada nasarar samun abin da ake bukata.
masu zuwa jarabawa Allah ya taimake su wadanda suke ganin barazana a kasuwanci Allah ya kawo kariya Allah ya bada kariya ya bada arziki mai albarka wanda ba su suka suke kansu Allah ya ba su ikon biya dukkan mu gaba ɗaya kowa da irin bukatar da yake da ita marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya wadanda suka koma ga Allah Allah ya gafarta musu iyayen mu da kakannin mu Allah ya gafarta musu Allah ya hada mu da su cikin jannatin firdaus Allah ya fassaha musu cikin kaburburan su mu da zuriyar mu Allah ya mana kariya da kariyarsa Allah ya kare mu daga kowane sharri ya fitar da mu daga duk wata matsala ya yaye mana duk wata damuwa ya tabbatar mana da alkhairi ya saukar da albarka a rayuwar mu ya azurta mu da haddace alqur'ani da aiki da shi da riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar da tarbiyyar zuriyar mu bisa tarbiyya ta gari ya kare mu ya kare su da iyalan mu Allah ya sa su zama qurratu aini lana duniya da lafiya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'dadina wa na'udhu bika min shururi ya hayyu ya qayyum Allahumma astur awratina wa amir rawatina wa aslih a'immatina wa ulati umuri shugabannin mu Allah ya ba su ikon ayyuka da abin da zai zama alkhairi ga rayuwar mu duniya da lahira Allah ya duk abin da za su yi ba daidai ba Allah ya sa su gane ka su aikata Allah ka sauka mana da nutsuwa a wannan gari namu na Gombe da sauran garuruwan musulmai baki daya Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min alayka ma tu'inu bihi alayna masa'ib ad-dunya wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abada ma abqaitana wa ja'al qurwarita minna wa ja'al thahrana 'ala man zalamana wa ansurna 'ala man 'adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha 'ilmina ولا الى النار مصيرنا واجعل الجنه هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا